Alhaji kullum sai ya sa ni wannan aiki ba ni da wani aiki da safa kullum idan na tashi sai wannan. Wallahi gaba ɗaya na ɓarka ji wallahi. Kullum haka ake faɗa wai kai malam tsaya mata ka sa mutum ɗazu sai gudu kana ya dawo wai wai ka rigita mutane gaba ɗaya ka sa mutane gudu me ya faru ne wai ne na taro ni lokal gamman ya dawo kalalla ya baratan wannan mutanen tun yaushe muke zaben su suka ci tura mota ta tashi taban mu ba hayaki taban mu da hayaki ba abin da ka san ma ya dawo ne la'ida wannan kai alaƙa ko kai da kai Muhammadu PA kenan Abu PA tausayin talakawa kenan wannan ai muna tare da shi ai wannan kai to ai bari ma an nuna ma wannan kai ma da taka wannan ai abu a jika Allah ka Allah ka